rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, muna roƙon alfarmar da ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah yau za mu kawo muku sabon bidiyo. Sakamakon sabuwar dokar da babban bankin ƙasa na CBN ya kafa ta hana cinikayyar cryptocurrency ta hanyar yin amfani da bankuna kai tsaye. A yau mun kawo muku hanyar da za ku ci gaba da hada-hadar kasuwancin cryptocurrency ta hanyar yin amfani da manhajar Binance, ta yin amfani da tsarin peer-to-peer ko P2P a takaice. Ita manhajar Binance manhaja ce kamar sauran manhajoji irin su Trust Wallet, Luno, Ruko da kuma Bundle Africa da dai sauransu. Ita manhajar Binance tana ba da damar yin amfani da tsarin peer-to-peer wanda za mu kawo muku bayaninsa a yanzu. Sannan za mu ajiye muku link ɗin wannan manhaja a description domin ku danna ku je ku rijista da ita domin ci gaba da gudanar da harkokin siye da siyarwar cryptocurrency kai tsaye ta hanyar yin amfani da tsarin peer-to-peer wanda yake a cikin manhajar ta Binance. Mun gode, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, sannan kuma ku sharing saboda 'yan uwa su amfana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Ci gaba da koyarwa ko training akan yadda zaki al'amuranka da Binance. Yau za mu yi bayani ne akan yadda ake yin trading na P2P. Ma'ana siye da siyarwa a P2P trade kenan. P2P za ka iya samun 'yan P2P a fuskoki da dama a Binance, aƙalla hanyoyi uku. Misali P2P idan kana home face ga suna ana rubuta P2P trade. Idan ka tashi ka shiga wallet nan ma za ka ga yan P2P. Misali idan ka farkon shiga wallet ne kana kan overview za ka ga P2P ga suna ana. Idan ma misali kana neman su again ga suna a sama. To duk ta inda dai ka shiga akwai yan P2P wanda za ku yi trade da su. To za mu shiga ta home ne nan fuska. Wannan shine gida ko shaguna na yan P2P ba masu harkokin siye da siyarwar crypto. Na'am, idan muna so mu siya mu deposit a wajen dan P2P mu siya a hannun shi kenan. To abinda za mu yi hanya mafi sauki shine za mu duba sashin buy. To me za mu siya? USDT za mu siya ko Bitcoin ko BUSDT ko Binance ko Ethereum? Me za mu siya? Misali kadara zan siya USDT. Wannan duk mutanen da suke sai da USDT ne, duk gasu nan da yawa. Abinda zan mai da hankali a kansa idan zan siya USDT a hannun mutum shine abu biyu zuwa uku. Farko zan mai da hankali akan price din mutumin da yake da shi na siyarwarsa a kasuwa. Kun ga price ɗinsa da sauƙi. Shi nan price ɗinsa shine price ɗinsa ga shi nan 463 daidai. Abinda zan kula na gaba shine limit ɗinsa. Zai sayar da kan na 200,000 zuwa kan 760 shine abinda zai siyar. Idan ya kudinka 100,000 ne ba za ku yi harka da shi ba zai siyar ma ba. Na biyu za ku ga shi ma ga price ɗinsa, shi kwabbai ne bambancinsa da wancan. Shi ma ga abin da ya sai daga 130 da 37 aka zuwa 1000. Shi kawai siya ɗaya ne ya fita daga kasuwar. Kowa yana tsara kansa yadda yake so ya kasuwar. To haka zalika duk wanda ya kalla dai da nashi price ɗin, to haka har ka samu price ɗin da kai kake so ka siya. Idan misali mutum yana so ya siya crypto da yawa,
to sau da yawa za a ga masu manyan farashin sun dan fa arha farashinsu. Idan kuma misali mai karamin farashi kake so za a ga suna ƙasa kuma nasu ya dan fi tsada da kaɗan. Kamar wannan 50,000 zuwa 190 da wani abu, to haka za ka gani to haka mutum zai dudduba sai ya samu wanda price ɗinsa misali ya ƙasa. Yanzu kamar wannan yana sai na 50,000, yanzu a ce za mu siya irin na 2,000 ne ko 5,000 haka. Yanzu ga wannan daga 1000 shi gaba ɗaya 2,000 ne ma a cikin account ɗin nasa na P2P, 2,000 zuwa 2,000 dai shi ne. Wannan ba shi da kuɗi da yawa, misalin ba zai yi da shi ba. Amma wannan 50,000 to za dai mu nemi wanda za mu yi practical ɗin a kansa ko ma waye. Sai abu na gaba, abu dama uku na ce za a yi la'akari da shi, shine sai ka duba wanda ka ga yana da wannan abun. Za ga kowa da abin da yake da shi a gaba, wani abu biyu, wani abu uku, wani abu ɗaya. Menene waɗannan abubuwa? Yanzu kama wannan yana da 1 2 3. Wannan na farko yalan nan mai kama da aljihu, mai kama da wallet kenan, shi banki ne, suna nufin yana harka da banki. Wannan na biyu app ne na kuda, wannan yana harka da app ɗin kuda. Masu sa kuɗinsu a kuda za su ji daɗin trading da shi. Wannan yana amfani da harkar account naira na Binance, cikin gida naira account ɗinsu na Binance. Idan mutum yana da account naira na Binance to shi ma zai yi harka da shi. To kai tsaye da yawan mun fi amfani da banki gaskiya, zai fi mu duba wanda yake da banki. Don wani ma za ka ga ba shi da bankin, kawai shi yana aiki da app ne. In baka da app ɗin, yanzu kamar wannan mai kuda ɗin nan, in baka da app ɗin nan na kuda ba za ku yi harka da shi ba. To idan ka ga wanda yake da banki sai ka yi lamuranka da shi. Yanzu kamar wannan mai 5,000 zuwa 180 da yan kai, kaga yana da banki ne ma, shi kaɗai yake amfani da shi. Wannan ma na ƙasansa banki ne. To idan za mu trade da shi, abinda za mu shi ne sai ka shiga wajen buy ɗin nan. Idan ya kawo ka wajen buy a daidai nan wajen, to abinda za ka yi, hanya mafi sauƙi shine sai ka rubuta adadin kuɗin da kake so ko adadin coin ɗin da kake so. Idan ka danna nan inda ya dishin nan buy crypto, za ka rubuta adadin crypto ɗin da kake so ka siya. In kuma ka bar shi a na farko, za ka rubuta kuɗin da kake so ka siya. To ba kowa gaskiya iya lissafin crypto kaza ba, USDT kaza, ya kimanta shi da kuɗin da yake so. Kai tsaye ka rubuta naira ka da za ka fi ganewa. In ka zo misali mun rubuta misali naira 10,000. To gashi nan mun rubuta mai naira 10,000. Gashi nan ya ce zai ba mu USDT kwaya 21 a naira 10,000. Sai ka danna mai buy. In ka danna buy zai kawo ka fuskar nan, sai ka danna transfer the fund. Abinda zai kawo ma sunan account ɗinsa da sunan bankinsa da account number sa. To abinda za ka yi kawai sai ka yi copy a nan wajen inda ɗora kibiya ta wajen aro ɗin nan nawa, sai ka danna, ka yi copy ɗin address ɗinsa. In ka danna haka, kaga sun sa copy successful. Na riga na yi copy ɗin wannan address ɗin nasa. Me zan yi? Sai na tafi misali cikin banki na je na yi transfer. Misali ya ka nemo misali bankinka, sai ka zo ka yi transfer a ciki. Misali ga nan a banki na, misali zan yi transfer. To kowa dai yadda ya saba zai transfer, yake yin transfer na bankinsa, haka zai yi wannan transfer. Na gashi nan yanzu zan tura mai kuɗin. Abinda za ka yi kafin ka kai ga tura mai kuɗi, in ka zo last bus stop ɗinka na tura kuɗi, inda daga nan kawai sai dai ka tura mai kuɗin. Misali kamar nan kawai sai dai in danna da tura mai kuɗin. To abinda zan yi sai na koma misali cikin Binance ɗina saboda gudun matsala, sai ka danna mai ciwar ka tura.
idan ka danna to yanda na yi haka din nan shikenan yanzu order ta zama mallaki na, ni nake da iko da order ba shi ba, bai isa yi cancel din order ba ko da a ce ko ban tura mai kuɗin ba. Kun ga yanzu ai ban tura mai kuɗin ba amma na yi nawa waje. To wannan order na yi booking ɗinta ya zama idan na tura mai kuɗin to shi ba zai iya mai da abin yanzu cikin account ɗinsa ba, sai dai ya jira har sai kuɗi ya shiga, sannan shi kuma bayan kuɗi ya shiga sai ya saka mun order ta. Ni ma yanzu ba zan iya iko da abin ba, ya zama baya hannun kowa tsakanin ni da shi. Shi ya baro hannunsa yana rike da igiyar da suke ce mata release. Idan ya release ɗinsa zai shigo cikin shi wallet ɗina kenan. To bari na koma na je na tura mai kuɗin. Na'am, bayan na tura mai kuɗin zan dawo na ɗan yi jiran wani lokaci ya sakan mun wannan coin ɗin ya shiga cikin wallet ɗina. Idan kuma misali ka ji shiru bai sakan ma ba, watakila baya kusa da waya ne, ya ajiye wayarsa ne bai kula da an yi order ba. To abinda za ka yi sai ka shiga wajen call, sai saman nan ga number wayarsa kawai sai ka danna call ka kira shi shikenan, sai ka gaya mai daga Binance ka yi kaza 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 shikenan. To wannan a takaice kenan wanda